alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan wasu musulmi na muku fata alkhairi, fata ana cin koshin lafiya. Barkamu da wannan safiya ta Juma'a ta Asabar. Alkhairin da ke cikin wannan safiya Allah mai rahama mai jin kai ya sada mana dukkan alkhairin da ke ciki, aka san haka Allah shi kare mu da karewar shi. Albarka annabi da alqur'ani. Ina markucin musulmin duniya fata alkhairi, fata ana cin koshin lafiya. Wannan zahin da ake ciki to Allah huda mu lafiya. To masha Allah, a yau zan mu leka yankin Doso, inda sojojin jamhuriyar Nijar, sojoji wanda suke wakiltar jihar wajen Doso, inda suka yi wani gagarumin aiki a da suka kama wasu 'yan ta'adda wanda suka kora dabbobi, ƙananan dabbobi har ma da shanu. Sojojin Garde National sun bi kadin inda wannan 'yan ta'adda suka bi sawunsu har sai da suka cin musu, kamar yadda kuke ga gasunan bidiyon. To sojojin shine nan inda suka dawo da dabbobin a gari a cikin jihar Doso, wani gari da ake cewa Dogon Kirya. A Dogon Kirya ne aka dawo ma da al'ummar wannan gari dabbobinsu wanda barayi 'yan ta'adda suka sace wannan dabbobi. A yanzu haka wannan bayan Allah sun samu wannan dabbobin nasu, inda hukumomin ƙasa suka kawo suka damƙa dukiya ga hannun masu ita, inda Allah ya sa mutanen gari suka fito kwansu da kwalkwatarsu suna ta shewa, suna murna, suna yaba ma sojojin ƙasar bisa kan wannan jarumta da suka yi na maido musu da kayakinsu. To wannan shine aiki wanda talaka, ko in ce wannan tahiya ta CNSP wadda ta ƙara ba da danƙon zumunci, ko da yake can da ma sojojin Nijar an san su da wannan ayyuka, an san su da jajircewa, kuma wannan abin ya ƙara ba su ƙarfin gwiwa, sun ƙara ci gaba da wannan aiki nasu, ganin cewa Nijar ta kwana lafiya, ta zama na cikin ƙoshin lafiya. Al'umma wannan gari suna ta murna, suna ta yi wa sojojin addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala mai girma, Allah ubangiji ya ƙara musu daraja, ya katsare su da tsarewar shi. Inda al'umma suka karɓi dabbobinsu, inda ya haɗa manyan shanu da ƙananan dabbobi, kamar yadda muka samu adadin ƙananan dabbobin kusan dabba 150, to manyan ne ba samu adadinsu ba, amma ga su nan kamar yadda suka kama masu su kayansu. To wannan shine inda su al'umman na Nijar suka ba da yarda 100% ga sojojin ƙasar Nijar gabaki daya. Ba a yanzu ba ma, tun fil azal sun sai irin wannan abu in ya faru to soji ba sa bari sai sun tankari abin, sai sun ga abin da ya ture ma buzu naɗi. Kun san abin da aka ce ko ya ture ma buzu naɗi, to fa ba ƙaramin abu bane fa. Muna ma gwamnatin CNSP fatan alheri da sojojinmu na ƙasa, da kuma wannan Garde National da suka yi wannan jarumtaka na bin sawun 'yan ta'adda wanda suka ɗauki wannan tarin dabbobi. Kun san wannan dabbobi ba sata bace ta yunwa fa. Wannan kore ne aka yi, gagarumin kore wanda zai iya ba da dama a je a sayi wasu makamai don a rika zawa ana farmakan mutane. To sojojin sun dakile irin wannan. Babu ga munan zamu bukari, babu ko ga munan an jima zamu je. A'a, samun labari yake da wuya, soji suka bi bayan su, suka bi sawun kuma sun amso, sai dai wa'andakin mutanen da suka dauka ba mu sani ba, sai mun ji daga hukuma kuma. To masha Allah, to irin wannan ne wanda General Ibro yi magana. Mutum dan iska dan ta'adda kawai matsiyaci zo kwashe dabbobin gari guda ya kora ya da su. To irin su ne wannan ba sata ta yunwa ba, wani salula ko wani mantar inka guda ko wani dan akuya sace ka ce ka kashe mutum, a wani ba wani bai kai ga kisa ba. Irin wa'annan wanda zuwa su yi su saida kuma su zo su farmaki mutane su rika kashewa ko su rika kama sojoji hari, su ne ake magana. Jama'a mu maido hankalin mu rika tsaya mana tace magana in ta zo, kar mu biya 'yan adawa masu bata miya, wanda in kai tahiya cikin ruwa masu ce ka tara musu kura. To kan mu rika biya su, suna kawo wasu maganganu wanda ba su dace ba, suna so su kwasa kan al'umma. Jama'a assalamu alaikum, ayi portage, ayi lakin, a tura wani bidiyon yayi gaba, a gwada ma wanda ba su gani ba ga irin jarumtakar da ake ciki har gobe kuma ana cikinta. Ina muku fata alheri, Allah tabbatar da alherin shi.